me yasa zai karanta wannan littafi ai baka isa karanta wannan littafi ai baka da ilimin da za ka karanta ana ta dai magana kowa na faɗin albarkacin bakin shi game da wannan akwai Farfesa Mansur Isa Yalwa shi ma ya hito ya faɗi albarkacin bakin shi da shawarwari da tsawatarwa wai bai isa ya sa wannan littafin bai kan to ni abin da nake gani game da wannan bawan Allah da Jamilu Allah saka mai da alkhairi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ballighu anni walau aya ka isa da sako na ko na aya guda ka sani shi ka kaddara da Jamilu bai iya ba bai san yadda zai karanta da shi ba idan ya karanta wato abubuwa guda 10 sai guda 3 suka zama akan kuskure bai yi daidai ba kai ka kaddara guda 5 suka zama bai yi daidai ba guda 5 yayi daidai an karu da Allah bai kyauta ba to menene kuma na faɗa a ciki amma mutane sai kumfan baki suke yi sai malamai kumfan baki suke yi me yasa ya zai karanta me kai karanta ai baka isa karanta wannan layin ba kuma ana ta kumfan baki jefa mashi wasu maganganu har ma ana cewa ɗan bid'a ni ban gane irin wannan magana shin shi idan ba zai iya karanta shi ba ai ya sani in zai iya kuma ya sani ya san nauyin shi ya san nauyin shi zai iya karanta ko ba zai iya ba ni kira na ga malaman Najeriya gaba ɗayansu da ma na kewaye don girman Allah su yi haƙuri da irin wannan matsala kowa yana yi ne gwargwadon abin da yake iyawa idan zai iya karantawa ya karanta duk ba shi ba kowane irin zai karanta in yana iya ya karanta kadai abin da zan gaya wa malaman shine su yi mashi gyaran da za su yi mai inda suka ji ya bata su kira shi ce kaza da kace a'a ba haka nan bane kaza ne ka san galibin malamai a yau wato suna nan da yawa waɗanda ba sa son a ce kowa sai su kowa ma ba su ambata sai su ne masu da'awa su ne manya su suka san daidai kowa bai san daidai ba su ke ɗora mutane bisa hanya don haka ba su yarda kowa ya ce komi ba wannan ni ina ganin kuskure ne gaskiya ina ganin kuskure ne idan ya karanta harafi ba daidai ba ko ya aje wasali inda ba daidai ba ko ya yi fassara wanda bata dace ba a kira shi ta waya a ce kaza da kace ba haka nan bane kaza ne kaza da kace ba haka nan bane kaza ne amma wannan da ake yi ba taimaka mishi ake ba taimakawa bace ko alama ba taimakawa bace wato ai gwargwadon dai karatu dai ko dai yaya yana da shi ko da bai kai kamar naku ba yana da shi ko da bai kai kamar naku ba yana da shi kun yarda cewa yana iya karantarwa amma wannan littafin ne ba zai iya karantarwa ba to yana da karatun kenan to bai dace ba a hana shi mutum ya yunkuro zai abu alkhairi kuma a hana shi a khairu sahibi man idza zakarta Allah anaka wa idza ghafilta aw akhta'ta nasahaka wa idza nasita zakkaraka wannan shine ka'ida a wajen karantarwa shine ai su ba shi ƙarfin gwiwa su ƙarfafa shi to sai su ƙoƙari su ba shi ƙarfin gwiwa su shajja'a shi in ma karatu suke sai ya koma a zaure su shajja'a shi koma zaure ya karatu yana karantarwa yana karatu ba shine ba ka je ka karanto ka zo ka karanta ai shine daidai amma sai wasu ma zagin shi ma nake jin suna yi suna zagin wannan media wato tana da alkhairi tana da sharri tana da alkhairi tana da sharri da haka ni ba na goyon bayan irin wannan gaskiya tsakanin da Allah ba na goyon bayan irin wannan da haka ni ina mashi addu'a Allah saka mai da alkhairi irin kokarin da yake Allah saka da alkhairi domin na fahimci wasu malaman ba sa son kowa ya ce ƙala sai dai su ba sa so ko alama haka wannan ba musulunci bane gaskiya kace sai kai
ba in wani ya faɗi bai daidai ba in wani ya faɗi bai daidai ba a kai ne mai daidai kuma Allah madaukin sarki cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alimun duk yadda kake to akwai na gaba da kai ma da kace bai iya ba bai iya karantawa kai ma akwai wanda ya wuce ka ce shi bai iya ba ko to kai ma din akwai inda za a je sai da ka tsaya ka bar wani ya wuce haka labarin karatu yake dan haka kowa yana yin abun da zai iya ne kuma kahin a bar duniya kowa zai yi iya abun da zai yi ya ƙare bakin abun da aka ɗiba mishi Malam Jafar ya yi iya abun da zai yi nashi ya gama Malam Albani ya yi iya abun da zai yi nashi ya gama Malam Idris Dutsen Tanshi ya yi iya abun da zai shi ma ya gama ya wuce to kai ma da kake cewa bai iya ba kai naka kai ma za ka wuce shi ma da yake cewa zai iya yayi nashi shi ma zai wuce ba haka bane da haka ni wannan jaye gaskiya suna jawo mutane matsala malaman ƙasar nan suna jawo mutane matsala gaskiya har ma ka ji wani ɗan fim ya hito yana maganganu a kansu yana zage-zage a kansu kaga babu daɗi da haka gaskiya a yi haƙuri kawai da wannan magana a ƙyale ta ba ta da kyau ba ta da daɗi Allah ya bashi nasara Allah ya sanya ya iya Allah ya bashi ƙoƙarin iyawa ya karantar da al'umma assalamu alaikum wa rahmatullahi